Assalamualaikum kasatani jar ayo aure ni ake na manya amarya mustafa yusuf marafa ango amarya ya karima abdul kadir iro amarya amarya karima erlele mustafa yusuf ya marafa ya zama angonki karima zauna mujinki ne aljannar ki jamila erko gice dauke da wakar ku sarauniya ta waka yanzu ganye kasar Niger karima budal kadir iro erlele amarya mustafa yusuf ya marafa ya zama angonki karima budal kadir iro erlele amarya mustafa yusuf ya marafa ya zama
rafa hajiya fatima rafa hajaja jikita so karima da hangonta ra abubakar marafa gaisuwa ka da girma mustafa isufu marafa shirma rafa da budu marafa na yin murna karima da hangon jamila na ango musa marafa na yin murna mustafa isufu marafa musa tankari na murna ado tankari na murna karima da hangon Lele Amarya Mustafa Isufu yau marafa ya zama angon ki.